Ga jerin matan da Adamu Zango ya aura su 6 wanda har yau zance labari yana yawo cewa matarsa ta 6 ma Allah ya yi lokacin mutuwar aurensu, inda ta shaida wa duniya cewa mutuwar auren ya zo ne ita ma ba a san ranta ba, yayin da wasu suke cewa sakacin Adamu Zango ne, wasu kuma suna tausayinsa. A wasu shafukan yada zumunta ma har da masu cewa gaskiya wanda ya yi wa Adamu Zango asiri ya sake sa haka, domin wannan asiri yana tasiri sosai a jikinsa duba da yanayin mutuwar aure da yake samu tsakaninsa da dukkan matan da ya aura. Kowane yaro a gidan Adamu ya taso uwarsa daban. To, ko me za ku ce game da haka? Ni dai nawa sharhin kenan, kuma ni har ila yau ina cikin masu tausayin Adamu Zango domin ba wanda ya wuce kaddararsa. Ku danna like, ku danna subscribe domin kawo muku ƙarshen labarin yadda za ta kaya. Domin na ji ana raɗe-raɗin cewa auren bai mutu ba, za su koma, wasu kuma sun ce za su koma, to ba mu sani ba. Ku yi subscribing, ku yi liking, ku yi commenting, ku faɗi ra'ayoyinku game da rayuwar auren Adamu Zango. Idan kuma kun kasance cikin jerin mutanen da suke ganin laifinsa, to ku faɗa laifinsa a comment section. Idan kuma kuna ganin kuna cikin waɗanda suka yarda da cewa ƙudurcin Ubangiji ba abin da bai sawa a rayuwa, to kuma ku faɗi naku ra'ayoyin a comment section. Mu haɗe da ku domin mu tattauna game da al'amuran da ba su shafe mu ba, domin duka bai shafe mu ba, amma kuma a koyaushe muna so mu ji gulma, muna so mu ji raɗe-raɗe, kuma muna so mu yi yawo da al'umma. Allah ya yafe mana. Kar ku manta ku yi subscribing, ku yi liking, ku yi commenting.